samu da cikin nan continent. Wato cikakkiyar bidiyo ta dukkan bidiyoyin da kuka gani, wato akwai waɗanda ina yi musu farko har ƙarshe a saman Facebook, akwai kuma waɗanda cikakkun bidiyoyin sai kun je a YouTube channel ɗina, wato mai suna Dual Citizen. Ina ajiye muku link ɗin a comment section, sannan kuma ina ajiye muku link ɗin a nan sama inda nake rubuta kanun labarai. Ina ajiye shi a nan, kuma ina ajiye shi a comment section, domin wato dukkanin waɗanda suke bibiya ta, wato su shiga su kafta min subscribing, sannan kuma su yi liking. Wato ina so ya aka yi ne mutane na har yanzu dan Allah ba ku kai ni subscribers 1000 ba, ko 1000 ban kai ba. To a nuna min kara dan Allah, mutane na 'yan Nijar a nuna min kara, da 'yan Najeriya da kuma 'yan Alje da 'yan Libya, dukkanin dai mutane na masu bibiya ta, followers ɗina, ina da followers sun kai kimanin kaza, amma kuma har yanzu ban gansu a YouTube channel ɗina ba. To dan Allah ku je ku kafta min subscribing, so domin mu saboda ku ne muke wannan abu, saboda kuma ceton ƙasa, saboda mun ga kuma renin wayan turawa yayi yawa dangane da ƙasashenmu, sun sanyo mu gaba. To dole ne dukkanin labarin da muka gani, wato mu yaɗa shi kowa ya gani, saboda ta hanyar in ka gani nan, kai ma za ka iya zuwa ka ba wani labari wanda kanshi yake cikin duhu, kai ma za ka iya ba wani labari. To ta haka ne har labaran za su kara da ƙasa, kowa ya fahimci yanayin da ake ciki, saboda kan wani ya zo ma da wani renin wayo. Wato wai a yayin da Saudiya da Dubai yaƙi ya ɓarke, bayan da asiri ya tonu, Dubai wato ta ba wa wanga dakarun Yemen kwangila ta so kai hari a birnin nan da Saudiya take ginawa, wanda ake ganin idan aka kammala shi nan 2030, wato babu wani birni da zai kai wannan birnin jan hankali da kyau, sannan kuma da ginuwa da kashe kuɗi. Wato kai su waɗannan da kake ganin su, to wato kafin ma in ce komai, abin da nake so ku, wato masu kallo da saurare, ina so ku ajiye man tunaninku mi ya baku tsakanin wannan rikicin na Saudiya da kuma da wanga da Dubai, sannan kuma da kwangilar da aka ba dakarun Yemen, su kuma suka gaba su iyawa, suka hito suka tona asiri. To ina so ku ajiye man ra'ayinku a comment section. A tunaninku wa ya haddasa wannan rikicin? Wane ne asalin wanda ya haddasa wannan rikicin? Wace ƙasa ce, ko kuma tare da goyon bayan wace ƙasa ce aka haddasa wannan rikicin? Wato da zan yi wata magana, amma ina so ku ajiye man ra'ayinku a comment section a bidiyo ta gaba. Wato idan na ƙara yin bincike akan lamarin, ni kuma zan hito muku da sahihin labari, wato da kuma abin da ya haddasa asalin, ko kuma asalin waɗanda suka haddasa rikicin. Nan kuma shi ma wani abun murna ne, sannan kuma abun ƙwarara gwiwa ne, wato sannan kuma abun a ƙarfafa shi ma gwiwa ne, duka tare 'yan Nijar. Wato kun san jiya ne aka ƙaddamar da bikin, wato gabatar da sojoji wanga Garde National, nake son cewa Garde National, wato kimanin mutum 2684 aka gabatar da su a gaban tutar ƙasa, wato sannan kuma aka gabatar da su waɗanda an gama yi musu training kenan, wato aka gabatar da su, aka ƙaddamar da bikin gabatar da su, wato mutum 2680. Wato wanda ya jagoranci wannan biki na gabatarwa, wato shine Colonel Major Ahmad, shine ya jagoranci wannan bikin. Wato ku sani cewa Garde National suna ɗaya daga cikin wato forter na Nijar waɗanda suke matuƙar ƙoƙari, wato wajen ba da tsaro na ƙasa. Sabida haka wannan abun murna ne, sannan kuma abun jin daɗi ne. Kimanin mutum 2684. Kun san da cewa kuma Cani, to a nan kuma ɓangaren renin wayo ne, wato zallan renin wayo ne da yi ma demokuraɗiyya karan tsaye, wato da cin karinsu ba babbaka. Wato wai shugaban ƙasar Venezuela ne, ka san idan aka ce kaga gemin ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka yayyafa mana naka ruwa saboda tsaro. Wai shugaban ƙasar Venezuela ne Amerika ta umarci dakarunta, wato da su shiga haffa da shugaban ƙasar, wato wanda ake kira
da Nicolas Maduro ne ko menene, wato a cafke shi saboda rashin adalci. Ana fama da can tsakanin Saudiya da Dubai, yaƙi ya ɓarke tsakanin Saudiya da Dubai. Wannan abun ayaba ne, kuma wato abun murna ne, wato sannan kuma abun ƙwarara gwiwa ne. Ka fito ka ba da taimakonka, ba dole sai kana fartar ba ko kuma kana wani jami'i daga cikin jami'an gwamnati, za ka iya taimaka ma ƙasarka. Lokaci ne wato da ƙasashen Turawa suke so su gani sun mamaye ƙasashen Afirka ko kuma sun karya wata ƙasa da take ƙoƙarin tasowa ta ci gaba, more especially ƙungiyar ƙasashen IAS, wato Niger, Mali, Burkina Faso. Labarai da ɗumi-ɗuminsu. Hukumar fatauci da miyagun safara wato da miyagun ƙwayoyi ta cafke wato kai Jaradema, wato ita ce wadda ake kira da open bracket OCRTES close bracket, karto 132 ko kuma ka ce kwali 132 na miyagun ƙwayoyi, zallan miyagun ƙwayoyi, wato an cafke su. Ku biyo ni ku sha labari. Wato kimanin karto 132 na miyagun ƙwayoyi, wato hukumar OCRTES wato ta cafke a garin Yari, wato tazarar kilometer 60 kilometer tsakanin garin gidan yari wato da garin Gure na jihar Zandar, wato aka cafke wannan miyagun ƙwayoyin, wato kimanin kwali ko kuma karto 132 na Capsule, wato na Capsule. Gabaki ɗayansu wannan miyagun ƙwayoyi ne waɗanda ana yaƙi da shan su kuma da shigo da su a cikin ƙasa. Wai kuma kun san wani abin mamaki, zallan miyagun ƙwayoyin sun kusa kai miliyan, ƙwaya miliyan sun kusa kai, domin sun kai 900 ko kuma ka ce 990 ko da 90, wato na miyagun ƙwayoyi fa aka cafke. Wato kun gani, wato waɗannan bododin, bodar Zandar da ta Maraɗi, kai musamman dai ma bodar Zandar, an yi samun irin waɗannan matsaltsalun, wato saboda boda ce wadda take kusa da Najeriya, gab da Najeriya, sannan kuma boda tana da matuƙar haɗari, domin akwai irin mini borders, akwai ƙananun bododi waɗanda ko kuma a ce kai in dai aka ce da Zandar da Maraɗi, kai ka san cewa akwai hanyoyi da dama waɗanda ana shigowa, waɗanda ma kai jami'an tsaro ba su san da su ba, amma suna iyakar bakin ƙoƙarinsu. Dukkanin abin da kuke gani kamar hanyoyin ne sun yi yawa, amma suna iyakar bakin ƙoƙarinsu fiye da yadda ba ku zato. Ta ina za ka gane suna ƙoƙari? Ta yanayin yadda suke kama waɗannan miyagun ƙwayoyin ba dare ba rana, sannan kuma da mutane da masu laifi. To wannan abin a jinjina ne kuma abin a yaba musu ne. Abin a jinjina, abin a yaba musu ne. Sannan kuma dan Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon ya yi sharing ɗinta domin ta kai ga kowa ya san cewa akwai tsaro Nijar, sannan kuma dukkan wani jami'in gwamnati da ma wanda ba jami'in gwamnati ba zaune yake ba. Kakka shigo cikin anguwa kaga kana yin abubuwa kaga wai kamar ba ganin ka ake ba. Akwai waɗanda su bakin aikin su kenan, wallahi sai dai ka ji an cafke ka. Saboda haka dukkan wani wanda zai shigo da wani mugun abu, wato ya san cewa kar ake kallon shi. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Allah ya ba mu sa'a, sannan kuma Allah ya ba mu ikon taimaka ma wannan gwamnati, wato mu ga dukkan wasu muradu namu da na gwamnati, wato Allah ya cika muna, an ci gaba, sannan kuma dukkan wani wanda yake so ya kawo mana cika cikin wannan taya ko ɗan ina ne, Allah ka yi mana maganin shi.